shi nake buri tun jiya, ayi biki a zo a shafa mana fatiya. Zan ɗauke ki za mu je yawon duniya, mu gano jama'ar ƙasar kuma Liberia. Cuta ce da ni na je har gun likita, ya ce ke kaɗai fa za ki mini magani. Ki yi shiri a yanzu kaya na haɗa, za na wuto na zo garin kuma mai dogori. Ki sanarwa da umma abba ina nan zuwa, domin inda rai rabo na nan zuwa. In kika bar ni duniya dole na sha wuya, dubawa garin a faɗin duka duniya. Ke na gani sanan na sanya ki a zuciya, shugaba na ƙasar ki ce ni ne kin jiya. Komi hawa ke nake so kuma kin sani, ni ba na ki ne a faɗin daga duniya. Alƙawarin da muka yi ba ma rabuwa, waye za ya goge zanen kuma zabuwa. Duk wata hidima a yau ne ke zanyawa, burina na zo na fidda ki a damuwa. Ni ne jarumin ki zanzam miki garkuwa, zan iya damba kanki balle wata kokawa. Taho, taho, hawa taho, hawa mai hankali ga kyau ga tarbiya, ta ku ɗai ai ta iya tafiya. Bikin hanci da kyawu da idaniya, sansar kyau ka ganta tamkar yar indiya. Yakubu in mustapha ki miki waituka, na gaishe ki gimbiya sannu sarauniya. Banda kamar ki duka a faɗin Najeriya, mai kyawun hali sanan baki da tarbiya. Momi sai da ke kwazon raya a duniya, in ba ke ya kofa dole na bar duniya. Sako na gare ki auren mu nake jira, ayi bikin bakan a ce na bar duniya. La la la, la la la, la la la. Kamban soki bana hannuna na saka, na zama turmi mai zurewa daka. Gamji shi ake wasara ai sassaka, Allah baya hannu yayyo toho haka. Yakubu yan mustapha ni ke